safiya rabbana gaba mukali atako ina garkira ka take zo muje masoyiya duhun dare abana atashi za mu tsallake safiya rabbana ka ba mu kariya ta ko ina garkira ka take zo muje masoyiya duhun dare abana atashi za mu tsallake wallahi na ganci ki dore mu dan Allah ki hawo jure mana wallahi na gaci wai ina za mu ji dan Allah haka cikin duhun daren farmata ya kamata ki zama jaruma mai rikakken zuciya bai kamata ki sa tsoron duhun dare a zukatan ki ba maimakon ki sa so da kauna a duk inda za mu je amma ina ce ki shirwa kuma ina ce kar ki damu Allah yana tare da mu shi zai ba mu abinci kuma da abin sha to yayi ba da ma shi ke za mu iya tafiya kawai Allah shi ne zai mana safiya rabbana ka ba mu kariya ta ko ina garkira ka take zo muje masoyiya duhun dare abana atashi za mu tsallake kai suwaye cikin wannan daren mu baki ne baki ku tsaya mana baki kamar ya cikin wannan daren ka ce mun kai bako ne kuma da kai kamar ya baki gaskiya ba na jin zan iya tare ku kai shige mu je gabatar da ku ba wuce mana ku shige mu je lantai mu je gabatar da ku ruhu ba ni ba na iya tare ruhu wuce mana kai suwaye na uga mu ne kaura ne kaura ne uga kaura wuce mana ke wuce mana kike tafiya kamar ana koya ma koya haka ranka ne wayannan fa ba wayannan na riga na gaba ya daba yara da hadirin na da gaya a cikin to ni ba na fahimtar yaran su ba na fahimtar wani bayanin da suke na ba na ce wani ko ba a zama kai ne ka sai da za ka yi bisu ne ji nasu mun wa suna da gaskiya
za ka fi ni fahimta ni na yi fahimtar wannan kai daga ina mu baki ne nace daga ina daga wani gari zuwa wani gari dan yi kolin yaran sai in dawo ba to shi zan kolin yaran gaba to shi kin baki ne ku wannan fa wannan kanwata ce sunanta Falmata tare kuke to don bayanin da kai man na cewa ku baki ne na aminta na yarda amma ba zan bar ku ku tafi ba dalili saboda halin tsaron da ake ciki yanzu don haka kuma zan yi bincike akan ku muna nan da ku har safi in bincike na ba ni cewa ku masu gaskiya ne zan bar ku tafi in kuma ba masu gaskiya bane ku to jiki magai to shikenan baba dan Allah zamu samu abinci ai to abinci ho zai yi ya ne amma zan sa a samu maku ruwa ku sha ko ba hannu ba shi da hundare baka gane safiya rabbana ka ba mu kariya ta ko ina garki da ka taki zo mu je masoyiya da hundare a kwana a tashi za mu tsallake a wannan gidan zamu gudanar da aikin mu na yau kuma an tabbatar mana da cewa akwai naira miliyan 10 a hannunsa ana buƙatar kuɗin mu karɓo su ba tare da kisa ba na san halin kazari da sauran aikin mutum barzahu wannan aikin ba mu buƙatar kisa dai fada ma yadda nake ai haka ba wannan haka yake ba yadda kace haka za a yi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaba mu kariya ta ko ina garki da ka taki zo mu je masoyiya duhun dare kwana a tashi za mu tsallake ka tashi ka je ka dauko mu kudin da ka shigo da su a daren yau sun baza ma kwalwa wallahi wanda kudi Allah wallahi duhun dare ni za ka ga mu baka da kudi idan baka tashi ka dauko mun kudin nan ba a daren nan da ka zan fasa ma kokolwa Allah ji ka dauko mun da kudi na wa ta na da haula ke wallahi ba mun yi ina an ka da kudi wallahi Allahu samad Allah ji ko ka ba mu kudi ko mu kashe ka mu dauki kudi kai Allah ji tashi ka dauko mun kudin da ka shigo da su a daren
Allah wallahi ba zan rufe wallahi ba zan rufe ka nafi ko ba Alhaji ko ko mu da kudi ko mu kashe kuma dauki kudi jarfa kabita ku tawo da kudi ke ka ko gidan ma kuka so ku wuce da shi ku ne masu gida Allah ya taimake ka nagode ku koma ku kwanta ba ku daga nan fitan mu fikirga dai zuwa dari ga kace banda kullewar kai amma mun manta ba mu an shoyoyin su ba fa ko yanzu lokaci bai kura mana ba barana je na karbo te yaro kyo take ba ta karku ba mu da isasshen lokaci mu ware kawai Assalamu alaikum. DPO barka da yau. Barka da warhaka. Yawwa, nace dama abin da nake sunana Honorable Hassan Muhammad. Chairman daga nan Minoral Quarters. Nace an yi mini robbing right now. Subhanallahi. Ina jin ka wannan rabo. Ina buƙatar reinforcement yanzu na a turo min da ƴan sanda zuwa gidana. Yanzu aka mai rubula a gida. To yanzu ma'aikata za su fara so da sauri insha Allah. Insha Allah yanzu za ka ga ma'aikata zuwa. All right. Badama. Okay. Karkada mu ranka da insha Allah ga sunan zuwa wannan rabo yanzu. Insha Allah. Kofo, ka je da kai da inspector gidan Honorable Hassan. Akwai ƴan hoshi wurin yanzu haka. Ka je ka same shi ku ci ta yi. Kar a tsaya don Allah. An gama da kare. Alhaji ba sun ce ka a yi rinƙurin gaya ma hukuma ba? Kamar ya gare gaya ma hukuma. A zo har cikin gida ma a marobale. Ki ce ba zan kira hukuma in gaya musu ba. To me zan yi? Zamu yi biyayya kenan mun zama bayi kenan a buge ka hana ka kuka ya za a zo a yi rubulin amini rubulin a gidana kuma ki ce ba zan kira hukuma ba okay wa zan to ga ya mini wanda zan kira in ba zan kira hukuma ga ya mini wanda zan kira Allah ki manta da su
Allah ki manta da su. To shikenan. Ko kina jin tsoro ne? Sosai mana. Dole in ji tsoro saboda sun ce kar a ga ya hukuma mana.